Masu sauraro barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka wato ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko domin ƙulla alaƙa da wannan tasha, shine sai ka suburbuɗa mana subscribe da kuma liking da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana da daman bibiyarmu a shafukanmu na sada zumunta irin Instagram ƙasar Hausa da kuma Twitter @ƙasar Hausa da kuma shafinmu na Facebook mai suna ƙasar Hausa da kuma group namu na WhatsApp mai suna labaran ƙasar Hausa. Sannan mai sauraro zai iya bibiyanmu a shafinmu na website mai suna kasarhausa.com domin samun cikakkun labarai kuma ingantattu. Mai sauraro kamar yadda kake gani, jirgin sama na ma'aikatan sojoji na ƙasar Nijar ne hatsari inda hakan ya yi sanadiyar mutuwar wasu daga ciki. Jirgin na helicopter mallakar rundunar sojojin Nijar ya yi hatsarin ne a babban birnin Yamai inda yake ƙoƙarin sauka a airport. Rundunar sojojin ƙasar sun ba da sanarwar ne a ranar 26 ga watan Disamba na wannan shekara. Sun ce jirgin ya dawo ne daga shawagin ba da horo. Rundunar sojojin ta Nijar ta ba da sanarwar cewa jirgin nasu ƙirar Rasha Mi-17 Chopper ya faɗi ne sakamakon dawowarsa daga atisayen ba da horo. Sanarwar ta ƙara da cewa rundunar sojojin ta ƙara faɗaɗa bincike domin gano menene musabbabin faruwar lamarin. Ƙasar ta Nijar mai makwabtaka da ƙasar Najeriya, ita ma dai kamar Najeriya tana fama da matsalar tsaro na 'yan ta'adda. Domin haka rundunar sojojin ta ba da hankali wajen bawa ma'aikatanta horo domin fuskantar kudancin ƙasar. Ƙasar Nijar ɗin na samun gudunmawar horo da kuma kayan aiki daga ƙasar Faransa da kuma Amerika. Wannan wanda ke da sansani a ƙasar ta Nijar. Sannan kuma suna ƙara samun taimako daga Belgium da kuma ƙasar Italy. Wata sanarwar ta daban kuma, rundunar sojojin sun ba da sanarwar cewa lugudan wutan da ake yi ta sama ya yi sanadiyar mutuwar 'yan ta'adda guda 25 a yankin na Tilaberi, rahoton da Daily Trust ta rawaito. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ba mu zama lafiya a Nijar da Najeriya da ma sassan Afirka da ma duniya baki ɗaya. Duka kuma da haka muka kawo ƙarshen rahoton na yanzu, sai wani lokacin za ku ji mu ɗauke da wani rahoton na daban. A madadin abokan aiki Awal da kuma Kabiru K+, ni da na gabatar Adamu Sa'idu nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya, mu kasance da tashar mu ta ƙasar Hausa 24 da ma shafinmu na website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta.